almajirin gidan mai unguwa safiya baban yari ma babban fati almajirin gidan
sai ka kawo da zasu nan manyan su muna nan muna jira kawo mana wanda zasu da kuma da su zara muna nan muna sauraron ka isa magana ana ya ci bayi Gaban samari na zaɓar kwata mai bani babur sabo
zaburo kai kallo ga sanar su biyu cikin larura Allah ka ba mai rabo sa rauni targaɗe karaya Allah shi kawar alherin Allah ya kaiwa na haji baban gidan ta cikin mafanuwa kamar yadda muke maganar mai taba da matu baba da haruna uba haka ne ba shi ya kara masa ba shi illa yi za ka rufe sai kayan masu masa kana fasa shi suna fada mamari da yawa masa ai da gangan ne don ka huta ne kuma ba za ka huta ba dawo ba shi masa kan a shi wanda yawa dawo masa ga dandan mahagon kanawa mahagon shagon yan sanda Allah ya tsare tun gada da kare amma mai ciniki ga dandan nan ya kai Sale
Gali shagon dogo auta bagon shagon yan sanda ta da hantuwa shagon mana mutuwa mai ɗauke mutane ɗai jannatu baba da ma da ƙarfe kuma uwa kare dan ɗaure
Yau da kallon